Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka. Ita dai azal gangare suke ɗako a ɗakin barci, mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta sassauci, ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka. wani irin burodi ne ka so? Haba Muktar, wani irin biredi ne ka so haka? Ni wallahi har na rasa ma wani irin biredi na so. Amma ba wani abu. Bari muka je sai mu sayi sai mu gwada yin amfani da shi. Wannan din kawo sai na ba ko su tasa tara sai su yi amfani da shi. Kace za ka kawo ni gidan biredi kuma na ka kawo ni gidan. Wallahi kin bani dariya. Ba ce maki banki ne na. Mu je ki ba idan ki abinci sannan kuma ki ga ikon Allah. A raso mu je saboda ke yar kauye ce. An kwana biyu ba ki fita zo mu. Lillahi domin lafiyar ku da ɗanɗano a baki da kyautatuwar iyalanku ta ɓangaren biredi ku nemi Malina bread. Muna da biredi mai kwakwa, muna da biredi mai riɗi, bugu da ƙari muna da biredi mai bota, farashi kuma daidai da aljihunku. Mun gode sai kun zo. Malina bread da ke cikin garin Daura. Kuke da biredi sauran na fatan alkhairi. Muna da agent Daura da kuma wajen garin Daura. Muna da Abdullahi da kuma da Musa. Muna da Na'ima a bayan garka. Muna da Umar a Santana. Muna kuma da Sani Nuhu a unguwar Masara. Muna da Kabiru a yar kasuwa Bassam a layin Don Shata. Umar Kawwali a Zango. Kuma Salisu shi ma a Zango a bayan Afirka. Kuma Haruna amma shi mutane da shi na daga yanci. Tuntuɓe mu akan lambar wayar 090 49 99 99 92 ko kuma 090 49 99 99 93. Muna da adres ɗin mu kamar haka: number 5 Titin Magajiya Primary School. Muna da email address ɗin mu kamar haka: malinabakery@gmail.com. Ahmed da Captain ina yi maku godiya bisa kokarin da kuka yi. Allah ya saka muku da alheri. Hajiya ina yi miki godiya sakamakon gode. Hajiya ‘yan tsine-tsine da zage-zage da mugun baki da kike ma yarinyar nan. Hajiya ke kama wannan shirin da kika tukunan ki da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ya yi hani da irin wannan ɗabi'un da mugun alkaba'in da suke yi. Manzo Allah ya hani da shi. Wata ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana tafiya cikin ayari, wata mata tana ta da jakarta, jakar nan ke zowa ta shiga ta taho ta shiga gaban taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan nan ta bi ta koro, ta sake koma ta bi ta koro, sai ta yi wannan karo biyu. Karo na uku matan nan sai ta fara cile ma wannan dabba ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka mata, ya nuna mata cewa wannan tsinuwa da ke ma wannan dabba tana iya shafar wannan ayari ba su idan mutum ya bauɗe ko kuma abu ya taho lalacewa, addu'a ake yi ba irin karaman da suke na ɗauke. Magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe wadda ya cewa a ɗauki wannan a ɗauke wannan zakka daga cikin ayarin na a kaura kada wannan tsinuwa ta shafi wannan ayarin. Ita dai azal kan riske da ko a Kin gani? ɗakin barci. Duk musulmi na ƙwarai, duk musulmi na ƙwarai. Yanzu ke a matsayin ki ya ina za ki aje wannan hadisi na manzo Allah. Ina za ki aje? Kyau. Dan Allah ubangiji ya kai mu yarinyar nan Allah ya ta lafiya. Sai istibra'i. Alhaji ba a wani tsakanin da Kana yin zaki iko mata? sauri ta sai Alhaji tana ɗauki da shi aiki ne. Kanjamau? Kai! Gaskiyar magana tsakanin da Allah ba zan iya zama da wannan shaidaniyar yarinya a cikin wannan gidan ba. Wannan idan ta samu dama sai ta tashi gari gaba ɗaya. Kai! Amma ko kin ji kunya, kin ji kunya. Bala'i na farko kenan wanda ya bayyana, kamun wanda ke boye kuma ya hito. Wayyo Allah na, ina ma baki dawo ba, menene amfanin rayuwarki? Kai, ina shiru, bata bayyana mabi. Ya haƙuri baba, na san kun nuna min soyayya sosai, kuma na san kuna yin wannan abin ne saboda san da kuke yi mini. Ku yi haƙuri, musamman kai yayi Musa. Na san ka nuna min soyayya tun ina 'yar ƙanƙanuwata har kawowa yanzu. Duk abin da za ku kuna yi ne a cikin fushi, to ina neman afuwan. Haka ne, haka Allah ya tsara. Duk da dai akwai gajeren dalili tare da son zuciya. Amma zan so in ji dalilin samun wannan ciwon da kuma dalilin da ya sa take ta bar shi. Kuma ya aka yi miki a wurin Sifatu, a matsayina na mahaifi, wannan mahaifi wannan dan uwanki ne, wannan ko mijin abin da ke kai dan Allah, ki bi girman Allah, ki da ki bi mu gaskiya kwara daya, dan kinka za mu ijili ba. Kin yi ta za ta gama ijili ba. Kin ga miki Wata rana ina zaune a kicin, sai na yanke shawarar barin gidan nan ba tare da shawarar kowa ba. Na bar gidan kamar yadda zuciyata ta raya min. Ina zuwa jiya. Tafa ne. Tafa za ki je? Eh. Ok, shiga mota. Ya godiya kasuwa ta yi kyau mara.
Warau wannan kai. Yawwa, saboda ikon Allah. Yayi kyau, yayi kyau. Mu ami sama kawai. Sai godiya. Na gode. Yawwa. Sai magana a nan kai na. Ajiya lafiya tun da kika shiga mun baki magana mun yi tafiya kashi mun yi tafiya sosai. Ajiya magana nake ba. Da ce karin lanki kuma. Wannan ba business ɗinka bane ba. Don haka rabu da ni. Sorry. Ya! Tafiya ne! Ciao. Idan na ki mai zaman Rabuwar kaddara tsananin rabo ya fi nisan kwana igiyar zato. Dukkan na ji bayaninki amma in kin gane zan haɗa ki da samari. A yi 60-40. Ki da Allah karki raina mun hankali ma. Za ki ce mun wani 60-40 in har kin amince ni 28. Da kyau ‘yar hannu, ashe za a je da ki sai a yi 70-30. Kin ga duk wanda ya zo kake ba shi dama in ba a ji ita dai azal gangare suke ɗako a ɗakin barci mai gaskiya in ya faɗa kalli wani ululu a juji amma bari na taya da rashin sani karan goro ya kori bazawara. Yan mata da hajiya bismillah da Allah. To bismillah kuma ya aka yi ne ustaz? As kuma da Allah ina son magana da ke ne ya za a yi mu samu guri mu zauna. Okay, ai ba matsala zan iya zuwa gidan babu mai ɗan haka. Okay to mu je. Ke takanda yau ɗaki ya ƙara kuɗi. Gashi ina bin ki 10,000 yau koya muke tsaye sai kin biya ni. Kai mai tsiyaci nan ma tsiye ka zo ka mun to kar ka sake kar ka kuskura ina tare da mai arziki ba shi 15,000 din hada bashin shi da yake yi. Sai a ƙara gaba. Makulli je ki ɗauka yana can inda na saba ajewa je ki ɗauki abinci. Ai ba sai ka faɗa ba. To na ganki ina son mace irinki, ina son ki da aure, ina son ki bar wannan harkai. Kaga mu shiga mu wuce wurin kawai shi zai fi. Bera Allah ba haka ya kawo ni ba, babu abin da zan yi da ke, amincewar ki kawai nake bukata akan aure. Kai naka haka kalar naka karatun yake? To yayi kaman kwana 3 zan yi shawara. Komai ne yake zaka ji. Sannan kuma zaka bin kuɗin abinci na kwana 3. Dan ba zan kula kowa ba sai kai. To ba matsala. Amma ki sani fa guri 3 ake so a ga mace in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gidan iyayenta, ɗakin mijinta, kabarinta. Sabanin haka kuma an samu akasi. Ita dai azal gangare suke ɗawo a ɗakin barci mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta samsar sauci ba kyau mutum. Dama haka kuke rayuwa a cikin da zuna je gidan ku na dan zagaya bayan gida. Mai gaban ɗakin gaskiya ina dama haka kuke rayuwa cikin wannan kazanta. Mutuntaka da tarayya sai gidan aure.
kin gane na karancin gata ne kawo ni gida. Lokacin ina kan tenuwata gida nake ciki mai tsada sama da shekara 2 kuma duk bayan wata sai na yi ɗinki sama da kala 20. Kice yanzu kin daina bayar da kai goriya. Duniya kenan baraki a langero in baka iya ba ta kwaɓe ma. Lokacin ku ne yanzu ku sabon jini. Dama wata magana ce na zo mu yi ko za ki iya ban shawara akan ta. Na yi wani saurayi, sabon saurayi, wani ustaz. Ya zo min da maganan aure, wai yana so ya aure ni. Me shawaran ki akai? Yana da mata? Yana da mata, amma ba ta haihuwa ba. Bari ki so, ki fara jin shi da bari ki jin bayan miki. Saboda kuma kiran yake wurin ki kawo ki fara jin shi. Amma idan ku bari ki kai ku biyu. Iri da ce mata yi cikin shi. Ina magina, 'yan kwangila da masu sayan daidai, sauƙi ya samu. Ku garzayo unguwar Madina kusa da Police Children's School Daura. Bravo Blocks mai shirya faranta maku da Blocks Mahadi Kature. Muna da motocin kai maku da tifofi don kai maku ƙasa, yashi, tsakuwa da dai sauransu. Ko ku kira namban waya kamar haka 080 36 70 25 99. Ko kuma ku kira 08103405208 sai kun zo. Salamu alaikum. Wannan shi ne kiran mutum. Muna aika da shi kala daban-daban haka. Muna iya ɗaukar transformer, muna iya ɗaukar kwantina mu ɗaga ta a sa mata fakin. Yawa muna iya sauke injin mota da mai da shi mu ɗora. Kuma muna iya aikin kwalta. Kuma mu Bravo aikinmu mai sauki ne, yashi, ƙasa, kankara, kayan gini duk wanda ke bukata za mu kai ma cikin sauki. Kuma ne mai kyau wanda ke bukata kai kanka sai kaya ba aka ba wani dawa insha Allah. Wannan wajen aikin banza ne wannan. Wani irin sakarcin banza ne wannan. In ce a ji a neman bulon da kirki sai a ji a neman wannan bulon. Har na gaya maka na ce a neman wannan bulon na kirki. Dan me za a ji a kawo wannan bulon a ce a dora mashi da aiki. Allah taimake ka. Ranka yi ne barka da ranka yi barka lafiya. Alhamdulillah. Ya aiki. Alhamdulillah. Ai ko ranka yi inda akwai matsalar bulo gaskiya ina da mafita. Akwai matsalar bulo kaga ce ne a neman bulon ne gaskiya ina da mafita. Sai aka ja ka dauko wannan bulon wanda gashi kamar an yi da toka. Akwai gidan bulo na New Era. To gaskiya suna da bulo. Nan yake a cikin garin Daura yake. Yana nan akan titin Katsina in ka bar garin Ganga. Kaga gidan block din New Era. Kuma wannan gidan block din Alhaji. Kaga yadda ake juya yashi a tifa. To haka ake wa. Da an je juya shi kawai ai saboda karko da bai. Na mana ke. Okay, wannan yana da batu na rushewa ko tsagar bango insha Allahu takau matukar za ku nemi New Era Blocks ginin ku zai zauna daram ya samu yabo daga masu gini da suppliers masu aikin mujajirtattu ne sun samu kwarewa bugu da ƙari mun tanadi motoci da za mu kai muku kayan ku duk inda kuke bukata muna kan hanyar titin Katsina dab da garin Mazuci ko kuma ku neme mu ta nambar waya kamar haka 808-3232-94-90
ko kuma 07064412916. Mun gode sai kun zo. New Era Blogs, sayan nagari mai da kuɗi gida. Alhaji muna da inci 7.5, muna da inci 9, muna da mai 8, muna da mai raga, muna da inci 6, muna da inci 4.5 bulo, original gashi. Duk wanda ya tashi sai ka turo mana wani ma bayan kai, kuma kai na farko ne Allah ya kawo mana kai yanzu da wani lebure kawo mana kai. Saboda haka ka je ka jarraba. Idan aka ɗauki bulo idan ɗaya ya mutu kamar lokacin ba za ta wani. Daga cikin bulo idan ɗaya mutu ba na kamar kamar mashi kawai. A Wisdom Media mun kware wajen special video coverage, event, biki ko suna da sauran tarukan biki har ma da na sarauta. Za mu gyara muku hoton ku fes, sauti murya zai fito rangadadau. Sa'an nan ba mun ce sai kun ba mu ayyukan ku baki ɗaya a lokaci guda ba. A'a, ɗaya ne, biyu ne, za mu karɓa aiki, za mu gyara muku mai muku aiki mai kyau. Mu dai burinmu mu faranta muku. Muna muku hotuna na biki da kuma printing na kalanda, sannan da hotuna da jikkuna da riguna da memo da invitation da dai sauransu. Daukar nauyin waƙoƙi na shagulgulan bikinku daga mawaƙan na industry ko manyan mawaƙa ko matsakaita. Iya kuɗinka, iya shagalinka. Wisdom Media, we are the same but not equal.